alaikum wa rahmatullah. Zamu nuna yadda zakai abin yadda zakai practical din da ake yi na GA lifestyle na iya, wanda idan ka shiga zakai kalli apps din da suka turo guda biyar. Da farko idan ka zo zaka shiga nan, zakai click din iya nan, ka riga ka shigo dashboard din ka, sai ka shiga sai kai click din wajen iha din nan. In ka danna haka zai kawo ka nan gurin. Dole kuma kai ko kai verification ko baka verification ba, dole sai ka danna nan gurin wajen no I am not a GA lifestyle member din nan, shine in kayo kasara da gan shiga shi na danna. Ma'ana in ka danna sai ka danna ba. To ga username nan da password. Wannan shine username din, subhanallah. Wannan shine username din gashi nan. Shine zan saka gashi. A password din shi ma saboda security dai ba sai na buɗe. In ka danna kai haka zai shiga. To zai kawo ka nan gura. Sai ka daɗa sa username din. Shine haka ma haka. Yau shi ne za ka sa shi kamar haka. Yauwa, sai ka sa password. Yauwa, shi kenan. Sai kai login ɗin. In ka shiga zai kawo ka nan. Shi kenan kawai, sai ka tsaya ka jira shi. Da kansa ma duk zai cike. Ba sai ka danna wani guri ba. Kansa da zai ciki in ka zo na wani, in ya gama cikewa zai nuna ma don wani ya yi kenan. Sai ka ga ayyukan ka guda biyar, sai ka ga ayyukan ka guda biyar da kai na practical, wanda kuma ba biya za a yi ba. Ba don ka bidiyon ya tsawo ba, da sai mu bar shi ya gama cikewa ma kawai ka gani. Amma dai ka daɗa da in dai ka zo nan gurin kawai tsayawa za ka yi, ba sai ka wani ƙara danna abu. Shi kenan zai yi da kansa. Kaga ya ce to arsulmin, ma'ana wannan kaga ya kusa cikewa. Saura guda huɗu kenan, dama guda biyar. Yauwa.